ƙasar Indiya ta gargaɗa 'yan ƙasanta da kasu kuskura su shiga cikin ƙasar Iran saboda barazanar tsaro. Kun san Indiya dai babban ƙawar Amerika ce, to amma a wannan lokuta tun da ko ga haka ya fara kasancewa akwai wani gagarumin makirci da ake shiryawa. Ana shirya wani gagarumin makirci wanda tuni Iran ta fara atisayen makamai masu linzami, ta fara atisayen air defense system, watan makamai wanda suke kare sararin samaniya don shirin kota kwana. An ce mai ɗaki shi yasa inda yake mai yoyo. Wancan rigiman da aka yi na kwana 12 ya buɗe ma ƙasan Iran ido, ta san inda matsalolinta suke kuma ta gyara. A wannan lokutan Isra'ila tsoron shiga yakin take ita kadai, shi yasa take neman abokin mutuwa wanda zai dafa mata a shiga aje a yakin, yanda in ta kasa wance dafa mata dukkan a ga logonta. Wancan lokacin ita kadai ta yi faɗan da aka samu nasara a kanta sai ta janye, duk duniya ta san cewa ta kasa. To yanzu ba ta so a gane kasawanta saboda ta san shirye-shiryen ƙasan Iran din, kuma ta san har gobe ba ta da makaman da za ta iya yaƙi da ƙasan Iran. Ba a ƙanƙanin lokaci Iran take gamawa da ita, ba sai an wani ja dogon rigima ba. A kwana 12 ta yi raga-raga da ita sai da ta fito ta nemi sulhu. Kana fa'a da makiyinka ya fito ya neme ka sulhu, ya fito ya nemi sulhu, ya ci a dakata, ai ka samu nasara akan shi ai. To wannan kunyan da ta ji ba ta so ta ƙara jin irin wannan kunya a wannan lokacin, shi ta take so ta jawo Amerika. A wannan lokacin ta san za ta sha wahala a hannun ƙasan Iran, don Iran ta ƙera makaman da ba irinsu ma ta ƙera wancan lokacin ba, tunda ta san Amerika da ƙasan Isra'ila sun kwafa wasu makamai da Iran ta yi, to Iran ta canza tsarinsu. Makaman ma da Iran ta yi amfani da su sama da shekara 30 ta yi su, akwai sababbi da ta ƙera ba ta shiga da su ba cikin yakin, za a shiga da su wannan karin, za a ƙara gani. A yanzu Indiya dai ta fara gargaɗin mutanenta, Iran kuma ta fara atisayi. Za mu jira mu gani za su afka mata ne koko Iran za ta fara afkawa, don Iran ta ce akwai yiwuwar ma ita za ta fara kai hari kafin a kai mata. Ma'ana kenan an ƙure ta kenan, an kai ta bango, an ƙure ta.